mashkura yani shamati abin shukr cewa da Allah ke yi ana shine bidami wanda yake hissa amma mutum bai taba shi annabi sallallahu alaihi wasallama wai wata rana yana zaune tare da sayyidina Abubakar kusa da ka lokacin da aka saukar da tabbaci ya da
imani ya kai yakini ya kai inda ya kamata Allah ya jima ki Allah ya jima shi yasa ba ma alqurani kare ba saura asali duka ku kuma mun kai yani bayani da sun zo muka kariya su zo muka ga kuwa daga bar dukkan fitina daga bar dukkan sharri wa idza qara'ta alqurana ja'alna bainaka wa bain alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban masthura sabaji wa ja'alna Sai sa cikin Qur'ani ka samu ayoyi Allah na muna
sai da kuka da su an yi damuwa ana cin haushi inji Allah tabaraka ta'ala wa idza zukira alladhina min dunihi idza aka aka ambaci waye ne mu wa baya Allah na alloli na kariya wanda ba su da iko ba su da mallaka sai daga su yastabshiruna suna fara cin suna da dadi amma kira Thank you.
Yeah, that's it.
da sun duka suna fahimta alqurani dama suna alfahari da iya magana quraishawa ana alfahari da iya magana shi yasa suka cike da waki waki da suke yi da ilimi dan nuna iya magana da fasaha shi yasa sha alqurani ya yi nuna musu fasaha da karfi shi yasa ya kamata a jira shi yasa ba da sun su suke yi cewa ba suna ruwa ne saboda alqurani yana ayata da su suna ruwa saboda alqurani yana ayata da su amma saboda su kuma alqurani sai su zauna su ce a ya za ni na bin wannan alhalin mutum ne da yake dace shi ba kowa ba ne yau shi yanzu zama kowa kuma kuka za ku bi shi da shi da ya kamata a nemi mai wani abu ya sa ya nuna su ne dokta in hala ne na kowa basha sai da suwar Yeah.
Yes.